da yake buɗe taron bitar yayin da yake buɗe taron bayar da horon kan bayar da taimakon farko na cutar lafiyar al'umma da ƙungiyar likitoci rashin jihar Kano ta ƙasa ta shirya ga jami'an Karota, mataimakin shugaban hukumar Alhaji Awolu Aramfosu ya yaba wa hangen nesan ƙungiyar yayi bisa shirya wannan horon wanda ya ce muhimmancinsa ya fi gaban a bayyana shi. Mataimakin shugaban hukumar ta Karota da kanan ya yi kira ga ƙungiyar da ta faɗaɗa bayar da irin wannan horon ga sauran hukumomin tsaro da sauran ƙungiyoyi duba da irin muhimmancin da yake da shi ga kare lafiyar al'umma baki ɗaya. Daga nan ya ja hankalin jami'an da suka shiga jiya shirin da su yi bayar da mai da hankali wajen tabbatar da yin amfani da abin da a koya musu, inda ya ce hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin amfani da abin da suka koya dangane da cimma burin da aka sanya a gaba. Da na faɗa musu a cikin na ce musu wannan abu ne wanda yake da muhimmanci ga wannan su 50 ɗin da aka samu aka zaɓo, domin wato kusan muna da Allah ma'aikata wajen 1000 a cikin su kuma suka zama wato kamar doki su guda 50 da aka ɗauka domin a koya musu wannan wato taimakon gaggawa. To mun gaya musu su kokari su fahimci abin da aka koya musu, wanda koya musu zai sa su kuma su saukar da shi ga sauran waɗanda ba su samu halarta ba, wanda kuma duk sanda aka samu yanayin kai a irin wajen da wato ake da buƙatar wannan taimakon gaggawa. A jawabinsa shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa rashin jihar Kano Dr. Abdulrahman Ali ya ce ƙungiyar ta yi haɗin gwiwa ne da hukumar ta Karota wajen zaƙulo ma'aikatanta ko jami'anta guda 50 domin ba su irin wannan horo. Guda 50 domin ba su wannan horo musamman ma kan yadda za su dinga karewa da kuma ceto lafiyar al'umma a lokutan da aka samu a lokutan suke kan aikinsu. Ƙungiyar ba ta ƙasa a gwiwa wajen ci gaba da bayar da irin wannan horo domin ceto lafiyar al'umma na jihar Kano, inda ya ce shirin horon da jami'an Karota na daga cikin horon ko kuma ƙoƙarin ƙungiyar na likitoci wajen ganin an rage yawan mace-macen al'umma a lokutan da aka samu hatsari a kan tituna. Wasu daga wannan sati ne da muke mitin na ƙungiyar mu ta likitoci ta Najeriya a reshen jihar Kano na shekara-shekara. So mun duba mun ga a cikin abubuwan da za mu yi ya kamata mu ba da wani gudunmawa ga al'ummar jihar Kano. Wannan gudunmawa da za mu bayar shi ne hanyar da za a inganta lafiyarsu. Sai muka ce to bari mu duba su wane ne masu muhimmanci a cikin al'umma. Mun duba muhimmancin 'yan Karota da irin gudunmawar da suke bayarwa a kan titunanmu. Sai muka ce to bari mu inganta aikin nasu ta hanyar ba su horo yadda za su iya ba da gudunmawa idan an samu haɗari a kan titunanmu, yadda za su ba wa ceto na gaggawa ga mutum kafin a kawo shi da zuwa asibiti. Wannan training ne da ake yi wa duk wani mutum mai mahimmanci kama. Daga cikin mahalarta taron da suka ji gaje shirin godiya ƙungiyar likitocin suka yi rashin jihar Kano bisa hangen sa na shirya wannan taron wanda suke shirya su ƙasa wajen za ci gaba da ba da goyon ba da gudunmawa wajen ganin an cimma burin da aka sanya a gaba. Nuruddin Sani Sheka, labaran ARTV.